Shin zaka iya cire kuɗinka ka ɗauki hayan mutum don ya zo ya zauna a gefen ka kawai ba tare da ya maka aikin komai ba? To aikin wannan mutumin kenan ɗan ƙasar Japan mai suna Shoji Morimoto, mutumin da ya samu ɗaukaka ta hanyar zaman banza da rashin yin komai. Har mutane ɗaukan hayan shi suke na wasu awanni ya zo ya zauna tare da su ba tare da ya musu aikin komai ba, kawai su zauna shiru kowa yana harkan shi. Dokokin ɗaukan shi haya shine babu doguwar hira, ba zai baka shawari ba, kuma kada ka ishe shi da surutai akan matsalolin rayuwarka. Kawai kowa yi damuwar gaban shi. Ya fara wannan sana'a ne a shekarar 2018 da wata rana ya rubuta a Twitter cewa zai bada aron kanshi ga duk wanda yake so a matsayin mutumin da zai zo ba zai mishi aikin komai ba. Yace ga mamakin shi ko sai aka samu mutane da dama da ke so su dauki aron shi ya je ya zauna kawai shiru gefen sa baya musu aikin komai. Daga nan ne ya gane cewa zai iya samun kuɗi da wannan harka. Sai ya sa kuɗi sannan mutane kuma suka dinga biya suna daukan shi haya. Cikin ikon Allah har kasashen waje wurin shakatawa mutane sukan dauke shi su tafi da shi da ya je ya zauna shiru. Amma duk inda ka dauke shi ka tafi da shi kai zaka biya kuɗin duk abin da za ku kashe. Yawanci mutanen da ke daukan shi haya su ne mutane masu fama da kadaici da kuma mutane masu fama da ciwon damuwa wato depression da kuma mutanen da ba su son zuwa asibiti su kadai. Yana rayuwa ne yanzu haka a birnin Tokyo da ke kasar Japan, sannan yana da mata da ɗa guda ɗaya. Sannan yana samun kuɗin da sun haura dala 80,000 a kowace shekara da wannan sana'a tashi. Kowa da hanyar cin abincin shi a duniyar.